lokacin da na aure waya cellular ita ce take kawo matsala tsakanina da matata tun farkon aure. Amma an yi yau na ce kada a sake jibi kada a sake, to idan dai wannan wayar bata bar hannun matata ba to definitely ba za mu zauna lafiya ba. Anytime from now za a iya samun problem. Ni ban saki matata ba yanzu, tana yin sana'a a social media wanda kuma sana'an nan ba da shi ta zo gidana ba, ni ne na batta ta fara yi. Ta gaya min cewa tana yin adashi amma zubi take yi, in ya kai kaza za ta kwashe kaza. Ashe ita ce uwar adasha, wanda shi ma ba zan faɗa muku cewa gashi kaza ya faru ka no. Sannan babu jituwa tsakaninta da yan uwana da kuma ƴaƴana. Wannan abin yana faruwa kowane gida, yawanci ana samun irin waɗannan matsalolin. Tana yin adashe kuma ita ce uwar adashen, ita take karban kuɗi take tarawa ta ba wanda ya kwashe. Wallahi azim bata tambaye ni ba kuma ban sani ba. Business ɗinta da take yi kadai na san na bada izini, shi ma da conditions cewa ba za su taɓa posting din abin da ya shafi hotonta ba, amma ni in na ra'ayi zan iya posting occasionally. Issues din dai da yau da gobe da jibi shine aka samu problem da akan waɗannan matsalolin da posting din da ta yi on TikTok. Ta je ta yi lalle a wajen lallan an dauke ta tana rawa an saka a TikTok, ni kuma bana so, kamar yadda tuntuni ne wani na kai. To karshe dai na ce ta je gida, saboda duk abin da ka kasa juya matarka ko ka saka matarka ta yi